Ka bani kuɗi na. Mantar kawai wai. Ka bani kuɗi na. Me yasa me kike kuka? Wani ne ya kwace min kuɗi na. In kin ganshi zaki gane shi? Na ina ka je ne yanzu? An je gida. Wannan koma gida ne ma bacci nake ji ne wallahi. To da Allah yanzu na samu wannan kuɗin. Ka ba mama 400. Ka gane? Sai ka ba ma babu 2. Ka gane? Sai ka dauki 100. Sai ka je ka so itacen 200. Ka gane? Sauran canjin ka ajiye min zan sha kayan iya ne. Ka gane? Nagode. Yawwa. Baba ga wanda ya kwace min kuɗi na. Ina yake? Gashi nan. Alan jima. Ina kudin da karba wurin yarinyar nan? Jimana, ina kudin da karba wurin yarinyar nan? Kai ka hakuri mana waye ne yasa ta ma yarinyan ka ku? Ka gana ma kama da barawo ne? Kakkare na min waya mana kai zan tottoshe ka fa. Kakkare na mun. Ba damuwa, ka je mun barka da Allah. Ba bori da sanyin jiki. Inda mun gaya malam. Da wanda aka ba mu kuɗi. Da wanda ya kalla kuɗi. Duka musu yasi. Sun mutu.